Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a, fatan alkhairi, fatan ku lafiya, da fatan dai kowa da kowa na lafiya, dai mun same ku cikin koshin lafiya, masha Allah. To sunana dai baban masoya, insha Allah. Da fatan dai ba komai bane, na zo in sanar muku da wannan channel ɗin nawa, channel mai suna Baban Masoya TV. Insha Allah zai dinga kawo muku sababbin waƙoƙin Nura M Inuwa, Hamisu Breaker, manyan jarumai na masana'antar Kannywood. Insha Allah zai dinga kawo muku sababbin waƙoƙin su Auta MG Boy. Da zalin sabon waka ya zo, insha Allah za ku saurara. Ku dai ku danna mun subscribe, shi ku danna mun ƙararrawa. Da zalin na saki bidiyo ko kuma waka, insha Allah za ka samu. Insha Allah, Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a. Bayan ci haka kuma zai dinga kawo muku wasu bidiyoyi na yadda ake buɗe application, wasu application na zamani, insha Allah. Kamar yanzu kun san akwai application da akwai yadda ake samun kuɗi yanzu a yanar gizo. Insha Allah wasu suna tambaya suna cewa ana samun kuɗi a yanar gizo, wai da gaske ne? Wai shi wallahi da gaske ne, ba ƙarya ba. Amma ka danna mun subscribe, shi ka danna mun ƙararrawa. Da na saki bidiyo, insha Allah zan nuna maka duk yadda ake yi, kuma zan nuna maka application, kuma zan nuna muku, insha Allah zan nuna muku yadda ake samun kuɗi, kuma zan nuna muku account ina yadda na samu kuɗi, insha Allah. Allah ya bar mu tare, sai bidiyo na gaba, bisau.